bogi ne, aikin bogi ne. Wai Aliyos ya maganan abin nan ibon takin nan an samu fa? To ai kai ka riga ka san abin da yake faruwa yanzu. Yanzu takin ma ba a samu. Komai ya lalace fa na gaya ma. Ni fa na rasa fa menene yake faruwa a ƙasar nan. Na rantsi da komai fa ya lalace. Tsafar bakin ciki wai Saminu muna makota da shi. Wai dan na ya sami ibon kwata wai ko ya je yi kadai? Wallahi ina ganin sa 500 fa ya samu fa. Shi kadai. Wallahi shi kadai. Wannan wani irin bakin hali ne irin wani. Wai me yasa mutane suke irin wannan abu? Zamu ci. Ka san me za a yi? Ya za a yi? Akwai kani na Hudu. Sun yi aikin rabon nan. A ina ne? A can kofar Ruwama. Za mu je mu samu na ga wannan rigunan da suke amfani da ita na rabon nan. Okay, confirm. Ai na ji labari lokacin sun samu kuɗi fa a harkar fa. Jaka 50 ya samu. Ka gani yanzu ya za a yi? Misali neman mana aikin za ka yi ko kuma. To ai an gama aikin. To ai ka ji. Ko wani tunani na yi na jaki a saman ruwa. Ya kake gani? Na gama fitar mu tunda ba mu yi bokan zamanin nan sosai ba. Ka kai a firamare ka sa wayar principal. To ka gani ni ma abin ai damu na yake. Da yanzu na kammala. Ni kuma akan biran 50 aka kora. Ai ka ji. To yanzu dai tunanin da na yi mu samu abin nan in baka ɗaya na ga biyu ne da shi. Rigunan ko? Yawwa in baka ɗaya mu je mu samu 'yan dabarun nan namu. Ka gane? Ka da mun yi damfara tuba fa muka yi fa. Mun yi damfara a baya. Ko ai za ta dawo yanzu. Yanzu ya kake ganin dai za a yi misali. Gida za mu bi mu ringa tambayoyinsu ya yanayin yadda ake amfani da shi ko kuma yaya kake gani. Ko kuma wanda aka raba za mu je mu ce mu ne hukumar mu duk mu kwace su mu je mu siyar. Na ya za a yi? Ya kake tunani kamar baka dan fara firamare ba ne? To ya kake ganin za a yi? Ai zuwa za mu yi mai shayi bai tsira ba, mai ɗinki bai tsira ba, mai kowa bai tsira ba. Zuwa an aiko mana ga matatan hukumar duniya ta lafiya. Can Abuja yawwa. Mu ce an aiko mu mutum dole ya kula da kanshi muna samun rabano a jikin mutane. Misali za mu je dai yanzu misali mu ce musu duk wanda baya amfani da shi akwai tara mai tsoka a kansa ko ba haka ke? Yawwa dan gari. Yawwa. In ba haka muka yi ba mu fita ba fa. Kuma mutum ma bai farka shi ya fara amfani da shi ba mu karbe. Mu karbe mu je mu siyar. Saboda ni na san ana siya. Ana siya. Ya kai jaka 5 fa. Kai. Yanzu ka gane? Kai jaka 5 wani. Yanzu abinda za a barin je dauko mana riga. Kai kuma da Allah ka je gun tala da Allah ka ce ta ƙara ba da ya haƙuri bashin nan zamu biya amma ta ƙara ma rogo na jaka 2 da Allah. Ba matsala. Ma da ɗakin mu he mu ci zan tawo mana da ruwa. Ba matsala. Yanzu ka gane kawai zan je ni yanda ake ciki kawai. Okay ba. Zan ari wayar kani na yin kiraka. Okay ba. Ka san yanzu wayar babu
babu rayuwa abun fa kai sai imani ba ka je bari wai kai kana ganin nan din za a iya samu ne tun safe ban ci abinci salamu alaikum tun safe wai mahaukaci ne salamu alaikum ko ba kowa ne alquran sai musa ku ana tarafka sallama ya kuke irin wannan ku mutane me yasa kuke kai zan kunduma ma a yariya billahi wannan me kuma lafiya inna lillahi wa inna ilaihi ka gani ko ya shiga aiki ta kanka zai fara ina za ka kai wannan ana muke zuwa ta ruwa zai tafi da ita nan wajen gari kai fa fis ku yanzu haka gwamnati ta gaya muku to yanzu ya sunan mai gida sunan kakansa gidan nan na haya ne ko naku nawa kuka siya filin kwata kuka ko kuma a siya kuka ku ba mu za mu je mu sa Abuja mu gani in ta tabbata ba ku ci tara sosai ba to za mu ga ko ba haka ba abin da ya kamata gaban lafiya abin da ya kamata kenan mu da ma irin ku muke nema yanzu fi sabilillahi wannan sharar ka ce wai in a cikin kwata kuke zuba wai ruwa in ya zo wai ya tafi da ita saboda tsabar rayin mutum gidanmu ne fa yanzu tsaya gidan sauran da aka raba muku kun yi amfani da shi gidan sauro mun raba gidan sauro irin sai suke sayarwa ni gaskiya ban san wani gidan sauro da aka raba ina mai gidan baban mu yana gun aiki ya tafi gun aiki yanzu duba kundin tsarin mulkin Najeriya na sahi na 380 ai kai doka me ta bada dama a me hukuncin sa wannan ka duba fi sabilillah a doka ta miliyan 301 sahi na Abdegulasa Talasa ya hada shara da ruwa dokar sa me hukuncin sa menene gaskiya ya an rataye so uku ya kusa mutuwa za a sauke wannan bai kaga hukuncin sa kenan kai to yanzu dai mun yi shawara da mai gida kaga kana ganin hulan kansa shine head boy ina to ya ce amma adalci yanzu ka je ka samu kayan kuɗi jaka a 100 yayi ko 50 kawai ai ka san yanayin da ake kawai ka dan samu dan wani abu nemo 20,000 to ko 10 gaskiya cikin gidan nan babu komai ba a samu 5 ba babu abin da yake cikin uku fa babu komai fa nawa ne a hannunka nawa za a bayar fa nawa za a samu alquran ko na gari ka ba mu nawa za a iya samu gidan ba sa nawa za a iya samu ai tambayar ka kawo wani abu ni gaskiya jikina nake gan 150 ke ko 150 kawo tukun kawo mu karasa maganar kawo takarda rubuta account number in ya zo bai shi kawai shi ba guntun towa a gidanmu abin yanzu wannan sharar wannan yanzu a san yanda za da ita ai gaskiya ma ko sharar nan mai da ita gida nan yawwa mai da ita gida ko kuma ka je ka samu bola ka ga mai gida da Allah in ya a ringa amfani da gidan idan ba haka ba hukumar lafiya ta ƙasa za ta zo amma za mu dawo fa Allah da ga amur za mu dawo kun yi noma ba mu noma ba ai noma ba amma dai akwai haɗi ko akwai baka babu komai a gidan nan matsala ka ce mar za mu dawo wannan ne wa kuke kufi mu talauci ai ba matsala mu je yanzu mu je gidan ta na ga wancan yana wasa da kasa kamar yadda kuka sani alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu muna mika sakon godiyar mu ga dimbin kwastomomin mu na fadin duniya masu karbar magunguna daga wannan cibiya mai albarka suna samun waraka da biyan bukata musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da killing zaki wanda magani ne mallakin cibiyar An-Nur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damun su. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganin mu na Kilinza sun samu biyan bukata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganin mu na Kilinza Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganin mu na Kilinza Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation biyan bukata da kansu sun yi amfani da maganin mu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau karkashin bincike mai zurfi na addinin musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos,
Babban ofishinmu na a nan cikin garin Kano a kan titin Court Road, opposite da gidan mai na Amasko. Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Dello kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai birnin Kwanni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Douala da kuma birnin Gaundare. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allah za mu sadaka da ingantattun magungunanmu. Salamu alaikum. Ka shigo? Wai nan gurin? To ai ni baran gaya maka in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin abin da ya faru da ita haihuwa ce, matsala shekara 15 ba ta haihuwa. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warke da matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar. Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da mahaifatitis kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki daya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da bukata mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya. Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke. Muna masalakani da Shifa'un Power Booster wato karfan doki ko kuma ingarma. In dai sanyi ne, ni ma da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi bitin ke ta gaba. Muna masalakani da syphilis clinic ko kace mara garau. Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza. Muna matsalakari da Shifa'un Masturbation Cure. Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa. Muna matsalakari da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna a Kano, Maiduguri, Jalingo, Bogi. A jamhuriyar Nijar muna Maraɗi, Tawa, Aril, Yamai. Mutanen Algeria, sakon maganin ku zai isa gare ku cikin sauki a ofis namu da ke Arlit. A Libya, muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast, muna cikin Abidjan. A Saudiya, muna nan a Makka. A Ghana, muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshin mu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya, cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine don neman magani da samun ilimi akan cututtuka. Za ku iya samun mu akan lambobinmu ko kuma manhajar TikTok, Instagram, YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba? Me amfanin application ɗin da yake waya Hawa? Gashi nan menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake ana biyan kuɗin wuta nefa a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store. Pay money maza yanzu ki rubuta ki downloading su gaya miki lamba of din su ki tura musu maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba. Bari ki ji ke ce karfin ganin idona, da ni da ke ba zancen yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kano. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin print recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfanin ku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati. Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba. Sunana Difference mai caji.
daga nan Nasarawa State. A gaskiya ina jin daɗin amfani da manhajar Mobile Data Plus musamman ta gurin tura data. Ina tura ma kwastomomi na data tana shiga akan lokaci ba na samun matsala da su. Sannan kuma na ji daɗi da kamfanin nan ta kawo min ziyara har inda nake. Sannan ta min kyaututtuka kala-kala. Ina kira ga al'umma su dawo amfani da manhaja ta Mobile Data Plus don aikin bogi ne. Aikin bogi ne, aikin bogi ne. Assalamu alaikum mai ɗinki. Assalamu alaikum. Sana'a ta zo. Wa alaikum salam. A yanzu mai gida har mun wuce sai na ce bari mu dawo. Saboda ka san mu hukuma ce ta lafiya daga Abuja muke. Da ƙungiyar lafiya masu rabon gidan sauro. Gaskiya ne. Yawwa. Saboda haka misali yanzu in na tambaye ka kuna amfani da shi ko kuma ya abin yake. Shagon naka kaca-kaca. Gashi baka ɗaura gidan sauran nan da muka baka. Gaskiya ne. Yanzu fi sabilillahi kai baka tunanin lafiyar ka. Ka ga nan har da kudin cizo ka ga. Yana ɗinki ma baya sa. Haka kana ɗinki. Bai ɗinka net ya sa a Baka ɗinka net ka sa ba. Kamata yanzu wannan rigar ta kama ya zama rigar net ce. Tabbas. Ko ba haka ba. Saboda haka yanzu ka karanta mai duk wani hukunci a yanke mar yanzu. Ai dole mu doka ta nuna yadda aka tsara mana a karantar mana har master muka yi a harkar lafiya. Amar. To a doka ta miliyan 81.393 na Santana a Garaga sai an rataye kaso 88 sai ka kusa mutuwa za a sauke ka. Don haka a dokan da aka bamu kuɗi ne za ka kawo tsohu don kome ka sayar a yagon nan ya san ba aka biya kuɗin nan. Wannan hukuncin ka kenan. Yawwa. Saboda haka mu ba ma son kazanta. Yanzu ya zaɓe na ji wannan dokokin nawa. Amma gaskiya ni ma kaina ba a san raina wannan abubuwan yake faruwa ba. Saboda ina da yara da yawa za su zo amma ba sa son shara saboda ka san yaran mu yanzu. Ai kaji. Sai fa ka biya ba kuɗin nan ba. Ai ko fisa da Allah a dan duba mana ai mun Ai kaji. Haba wa fisa. Mu ba ma so a ringa samun matsala irin wannan. Yanzu kenan yanzu komai. Mun ba cin hanci za mu karɓa ba. Haƙƙi ne da aka rubuto a Abuja. Yanzu zagayo mu dai mu magana dai. Ai bare gagara ba. Ba ta gagara ba. Ai na ga kamar kaya zubin dan garin. A tabbata dai ana shara. Yawa. Kaga sa wani sauro ko yanzu fa ka gani. Har ya tuno kafa. Ya zami ba dan takalmin ma yana da auki ba da yanzu. Ya zami yanayi ne na damuna ba wai bana abu bane. Yanayi ne da Yanzu me za a dan samu a wajen. Dan duba mana. Ko ba kuɗi fa mun dawo tamfa mun tafi da ita. An duba ne. Ni ba kuɗi a A'a wannan nawa aka ba shi. yanzu wata sa'an Yanzu abin shi ai sai ka karo ma. A tsaro yanzu abin kudin kula ba ne da yanzu nan aka mu ba ofisa ba ne mu jami'ai ne na lafiya. na ji ku jami'ai ne na lafiya. Kai ma ka faɗa abin da zai bata mana rai mu maka a kulliya. Na sani ni na san duk da haka na san da hakan duka amma dai yanzu a dan duba mu wani abu yanzu nan aka ban kudin nan kai za ku zo ku bani da shi yanzu nan Ba zai yi aka ban shi Kai kaka. Nawa ba ka tamta. Ka karba yanzu ko ina dai ka karba. ni ba gaskiya ba zai A mu je. alkurani mun dawo tamfa ma. A ba shi da ni kuro. Ba shi mu je. A matar hukumar lafiya ba ta ce a tafi mata da ta ba. ta so mu da Allah shikenan ku Allah ya sa dama kun saba Allah mai kace. kawai wata sa ku je ba da dama ai kun saba Ayi kenan mu ba 'yan sanda bane hukumar lafiya. na san ku ba 'yan sanda bane amma kuma kun ci haƙi na ko wai yanzu nan yanzu ka zo ka ban kuɗin nan amma wai su zo su raba ni da tsabar zalunci wannan wata irin rayuwa ce haka ake so Najeriya ta ci gaba da Allah Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Suna ta cutar al'umma wani gun su ɗauki kaya. Wai me yasa suke ta yin haka ni na sani rashin sana'a ne. Aikin bogi ne, aikin bogi ne, aikin bogi ne, aikin bogi ne. Aikin bogi ne, aikin Assalamu alaikum. Me shayi? Ya, me za a ku indomi ko shayi? Gobe ba harkan nan fa, sai mun tafi da gobe ne. Kwali uku. A,
karba har da POS har transfer muna karba. Sannan ku da zuwa me kuke so indomi ko shayi? Yanzu ne shayi zo za mu yi sirri. Yau fa rumfan nan yau ta faɗi. Barkan ku ba. Yawa. Na gajiya malam ya aiki sannu. Ka zo za mu yi sirri. Dan mazo mana fita. Ai magana za a yi. Ba nan ne ya kamu ba. Na ji kana magana shayi ko? Ai mu ba ya kamu ba. Ya mai gaskiya. A me shayi? Naga kana ta wani magana cewa wai zaka zubo shayi ko wata indomi ko waye. Ba shi ya kamu ba. Magana ta Allah mu jami'ai ne mu daga Abuja. Ƙungiya ce mu ko kuma in ce ma'aikata ce mu wadda take ta'ammali da rabon gidan sauro. In ka kula za a gani kayan. Gaskiya ne wannan. Saboda haka mun zo ne domin mu tabbatar da cewa tun daga Abuja a jirgi aka sauke mu saboda aikin mu yayi kyau. An bata mu a hotel muke. Kaga duk bayanan da yayi ba wanda ba rubuta ba. Kar ma ka kareta ka je ka a kuliya kuliya man ta samu. Yawwa. Yanzu za ka je ka a can. Yanzu mu ba yunwa ne ta kamu ba. Kar ka ga dan kaga mun ga kana indomi ne da kwai wai ka ga mu a shagonka. Aiki ne kamu. A hotel aka sauke mu abincin mu mai tsada mai tsada. Maganar kenan. Saboda haka yanzu kana amfani da shi kai da iyalanka ko kuma ya abin yake? Gaskiya ne yalla bai dan yanzu da iyalina da komai da shi muke amfani da gaske muna aiki. A nan ma ka ga taburma ta nan ni a nan nake kwana saboda dukiyata ba na tafiya gida in bas. Mu za ka yi dukiya mu da muke. Kaga can wancan abin da nake ɗauro sange ne dan gaskiya mu muna aiki da shi ba ma. Kuma gaskiya maganar gaskiya ban yarda da wannan magana ta ba. Saboda idan da ana ɗaura gidan sauro a nan wajen mu za mu ga alama mu fa hukuma ce fa. Tun daga Abuja fa na gaya maka Abuja ba fa gidan wasa. Ba ƙasar nan ma muka yi. Saboda haka kai yanzu uga a karanta mar hukuncinsa dan ya karya doka wallahi. Bari mu je shafin masu shayi. Je zuwa shiga kundin layin masu shayi me dokokinsu. Ba za mu yarda da wannan lamari na. A kundin masu shayi shekara ta 101 da saniya ta anata mace ce ma a tsana da ta kama wani da aka sa tantan biyu kajiwa ta raba aka ɗaya janan ɗaya jana to mu nan Najeriya ne iyaka ake cirewa don haka yanzu ka kawo wani abu saboda mu ba ma so a ce kai saurayi kwanan ka ya kare da wuri tunda kana da aure ko ba haka ba yanzu ka kawo wani abu sai a je a bawa shugaban kasa shi ma abin da ko ba haka ba shi ma ya samu romansa yawa saboda haka amma mu ba ma karɓar cin hanci Allah ya gani muna tsoron Allah ko dai muna karɓa ne da mu je mu kai gwamnati kiyayen labai yanzu nan fa na fito a ce he na dan ba da cin hanci a kai wa gwamnati. Cin hanci ce ma muka yi muna karɓar cin hanci bari gaya ma ga gidanmu ga gidan ba ma karɓar cin marigayi ba ma karɓar cin Shek Jafar ga gidanmu ga gidansa a to zai gaya mana tsoron Allah ne ba zai yiwu ba a'a saboda haka yanzu ka dan duba muka ga POS a yagonka to ka gani gaba ɗaya fa an yi la'akari fa an yi ittifaki in dai ba kuɗi a banki akwai lambobi ko a tura mana lambobi muna karɓar transfer na account ɗin da ka buɗe akwai account yanzu tura mana za ka yi ko za ka dan ba da wani ko sisi a banki ka dan bude ba ka dan dai duba yanzu ka san me yayi inda ya ce babu kuɗi ga indomi so kake tunubu ya tuhumi ba matsala shi ma zai samu alkuran biredin nan ma ina jin ɗauko shi ma zai amfani ka to zai amfani ina jin yunwa ina jin ɗauko zai amfani ba za mu ƙara indomi ɗaya ba kwa ɗauko ƙaro ɗaya zai amfani a bari kawai dai za su yi amfani ina tausayin ba Allah na ba wani gun su ɗauki kaya wai me yasa suke ta yin haka na sani rashin sana'a ne na abun nan ai ni ban taba tunanin za a samu alheri a harkar nan ai tsaya muka yi kanmu ya kulle wai yanzu dama da wannan dabarar ka bar mu muna shan wahala na rantse da girman Allah ne ma ko faɗo min yayi ka sa abu da yake wa dariya me shayin nan dan burawa ba kai gaskiya mun kan nan fa mun diba wallahi wannan suna da nake kwatsa wannan kamar na aljarin nan a gurin ji nake kamar in fayi da dariya dan burawa ba ka san burawa ba ni abin da yake kara burge ni
kaga rubutun nan da nake alkwara kawai to wai tafiyar maciji ne wai a ina kake kakalo wannan su waye din nan alkwara kawai ka san ka yi kolanta yawa alkwara kawai yanzu na ko na abin gaskiya abin ba yayi to yanzu misali next target ina ya kamata ni ai ya kamata ni wani gurin dan yanzu kaga indomin nan guda biyun nan yawa ai kaga zamu dade muna ci kege ina yanzu ni wala har ya ban tausayi na ce mu ma ba abin tausayin nan ne alquran ai wannan sun kume man biredin da ka kamo inna lillahi aba malam ka ji dadi yanzu ina jin zuwa zamu yi ina ya kamata ni yanzu dai ni ba tsoron ma mu je gidajen gwamnatin nan su je su sa daure mu ba wallahi ai da hikima ake yi Allah ai hikimar ai wannan abubuwan da muke tsara baka jin bayanin da nake musu daga Abuja fa ai duk wanda ka ce daga Abuja kake ko Kano baka taba zuwa ba amma wai daga Abuja ai duk wanda ka ce daga Abuja kake ai ka gama komai ai kullum ka ga mu nan a unguwar Rafi ni zafi ma nake ji wallahi wanka kamata ni to ka gane yanzu dai next target ya za yanzu a dashen mu no za mu kai kamata mu san yanda ya kamata a yi gaskiya ya kamata yanzu fa a fara abin nan fa mun haɗa kuɗi fa ya kai jaka 50 fa ka gani ai mun kuma masu albashin samu kuɗi ina zaune yunwa za ta karmu yi wallahi ai ba haka yanzu ni zan je in yi wanka zan je in watsa ruwa in ya so in mun fito gobe ya kamata gobe talata ko gobe ya kamata a ce mu tsara mu san inda ya kamata ne goban kai amma gidan gwamnati za mu je ka dai yi tunani dai a kai sosai ba da gidan gwamnati idan muka je ai sun san mu jami'ai ne na bogi za a iya kama mu ai ba za mu je gidan gwamnati matsalan bogi kenan wallahi bogi ce yanzu muna zuwa yanzu misali shi mai shayin nan da yayi karatu ai zai ce ina ID card yi ma bugun kwano ne shaho ne alquran yasa na gaya ma ya girgirba yanzu idan muka je wajen wani wanda yayi karatu zai ce mu nuna mara ID card kuma kaga ba mu da saboda haka kar mu dan bude irin karkara haka wanda ba sani ba gurin su zamu rinka barin je na yi gudun gona barin je sauri ka hamba sauri mu haɗu kawai zuwa kun ya bi ne ka je kai noman nan kar a samu matsala okay mun haɗu fa ba matsala yawa wallahi ban taba tunanin baka da kokolwa baka da tunani ba wallahi sai yau ni a raina ba na son ka abinda kai mun ka fita daga raina wallahi ai me yasa kake haka ne kai ka kawo mana mutumin nan ni ban san shi ba an taba yin daman mutum ka kawo mana akan titi fa muka haɗu da shi fa har shayi ya ba mu a kofin din tangaran mai daɗin gaske babe ba mutanen nan ba dan gwamna bane wannan suwaye aina gashi na subhanallah salamu alaikum wa alaikum salam alhaji wai wannan mutumin ne ya zo ya kawo mana wani mutumi ya mana agent zamu tafi Saudiya wai ashe mutumin nan ma gaba ɗaya sai da muka kwana muka wuni a airport ba mu gansa ba indai na fuskance ku kaman za ku je umara ne aka damfare ku ko an damfare mu ga wanda ya sa nan ina ticket ina visa yawwa gashi alhamdulillah alhaji ba haka tsarin yake ba wannan passport ne akwai ticket daban akwai kuma visa saboda haka ni da matata yanzu umaran mu ma za mu tafi can kamfanin riya da mu je mu karɓi ticket da visa mu da passport din mu sai mu tafi ga kayan komai ya kammala ko ciya komai ya kammala to alhamdulillah kuma masaukin ku na Madina da malam Barrawa a Madina suna jiran ku wayannan bayan Allah da kake gani da dan gwamna da kuma Dauda Alhaji Dauda da ya za mu tafi nan office din Riya Travel and Tours sai muka game da su a hanya an yaudare su an karɓi kuɗin su za a kai su umara babu ticket babu visa kwanan su ɗaya da wuni a ɗaya ku kwantar da hankalinku tun da kuka zo Riyadh Travels kukanku ya kare muna aikin haji muna aikin umra muna bizar Canada China Dubai Qatar Kuwait da kasashen duniya gaba daya ana visa ana ticket a tashi lafiya a sauka lafiya Riyadh Travel and Tours Riyadh Travel and Tours Riyadh Travel and Tours Riyadh Travelings and Tours Riyadh Travel and Tours shine zabi na shine zabi na shine zabi na shine zabi na ni ma shine zabi adireshin mu muna nan a lamba 484950 mai kaso plaza round din Hajcam opposite INEC office lamba waya 08059524899 da 08036874147 sai 08108942891